ni wallahi ko an yi wannan auren za a yi ta jin kanmu dan ba a taɓa samun zaman lafiya ba. Nura kenan sai dai kawai sai dai ka faɗi haka dan ka ji daɗin bakinka, amma kamar yadda na san mahaifinka kai ka san mahaifinka ka san cewa ba makon auren nan sai an yi shi sai dai idan mutuwa. To ina ma ta mutu ma kafin lokacin auren. A'a Nura kai dai kai fatan alkhairi, amma ni kaina wallahi ina tausaya maka idan kwata gaba ɗaya babu hankali da natsuwa a tattare da yarinyar ne. To yanzu wannan ina za a samu alkhairi a tare da ita. Kin ga fai da ciki. Daga shigowa na gidan nan ba san ina daga cikin gidan nan ba, amma gaba ɗaya ji wani nake ji. Subhanallah. Kai kuma nuna irin sharaftin da Allah ke nan maka. Aka wancan lokacin aka yi ta fama da ino. Sai gashi kuma abu bayan ya kwaran yanzu gashi na har godiya kake ma mahaifinka da irin zaɓin da ya maka. To ai ni haji abin da ban gane ba shine shi baba ko ya manta cewa ni dan binni ne, dan binnin ma wanda aka tura ƙasa waje je karatu. A tada ya san da ba na ƙauyen ba kawai. Na zauna an yi so mu taso iri daya. Baba dan Allah ka rufa min asiri ka taimake ni. Magana auren da Allah a haƙura. Ya za a haɗan da wannan abin? In na auri wannan abin wallahi kullum sai na rika mummunan mafarki. Kin ji shaya ko? Sai kin ji shaya ko? Kai Nura. Ka ga da gidan bane? Duka kyalekyalen nan na bariki bai sa na bar shi ba. Wallahi sallahi sai haka na rike alƙawari. Ai kai idan mutumin kirki ne ya kamata hankalin ka alƙalin ka lura da ni duk abin da nace zan yi har na ɗauki alƙawarinsa. Ari to ina gaya haka babu wanda na taɓa ɗaukar alƙawarinsa na fasa. Sai wannan to aure dole a yi. Dole a aure. Baba idan ba aka aura min ta komai na iya faruwa, zan iya mutuwa ba. Mutu? Baban mutu kenan? Mutu aka ce. An tsuwa tsaya. Ni fa wannan manganin naka na banza da nau'i na san. Haka ya rika faɗi a wancan karan. Ni ba na so sai ga ni ya so. Ba karat. Sai ga shi. Ba cikin ba? Ba haifa ba? Saka jiki ba kai mata cikin ba? Ba haifa ba? Ko ba haifa ba mata ka bace? Ba mata ka bace? Sannan kuma yanzu ga mu wannan baka so duk munafinci ne. Umma ni dai gaskiya an kare. Gaskiya an kashe ni aka aura mu wannan. Sai sai ka kare mata kallo ba Nura. Sai dai kun ne maka fatan Allah ubangiji ya tsaya kare. Ya da zamani. Lokaci abin da ke ba ta bare shi. Yaro sai maka alƙawari tun kafin ka zo duniya. Ni alƙawarin idan Allah ya sa an haifi ka zan faɗa na yi maka mata. Fatan komai ba gudu ne kan zo an haifi boturami. Yanzu in da kai ne ka zama boturamin shi kenan shi ƙiran yake bai suka alƙawari zan ji daɗi. Ba ban daɗi ba. Tun kafin in yi kuɗi na yi wa Allah alƙawarin za a yi abin nan. To yanzu kuma shi kenan na yi kuɗin sai kuma ka ce ba zan suka alƙawarin ya ba? Umma ni dai gaskiya an kare. Gaskiya an kashe ni aka aura mu wannan. Sai ma ka ɗan jirga suka ji daɗin rayuwarka. Na ƙunshi. Kana tunanin wannan ɗan haƙoran ne na gaban nan. Babu abin da zamani yau da gobe ba ta kawar da ita wannan kasar da suke da? In ka zarga mu. Allahu akbar ke tana ko? Wani da kunnuwanki da kyau ka saurare ni. Kin ga yaran birni da rairayensa ake a ɗauke su a ciccibe su a mai da su kamar yana ƙanana. Ba da rayuwa. Baba, wannan garshe zan mai da shi kamar jariri? Ana nuna mata gabas tana kallon yamma.
abin da ake nufi su waye wasu shine a matsayin su kamar kananan yara ai kan musu ne kumale sai kana ta washe hakura ai na ka sani sai ka ce mun ɗebo kayan wasa in taho da su saboda in muka yi auren sai mu dinga yi masa wasa in banda wannan garjiyar ƙato sun kume mai tashi kuma tashi abin ya ishe ana nuna miki kamar kina gayan ma wace irin kida kuma ce ne wace irin yarinya ce ya kai me na kada akwai wannan adam gidan tun da aka aike ni ka kawo wani ba idan ka gidan ubanki ne ba na ce ne ke gidan ubanki ne ba an yi a kawo gidan ni kana da yakan da wannan gidan kira ta zauna kawai ne banda albarkacin shi a da sama'ila ni duk abin da can da zai bayana can yana fama bincin mangala ba kawai ni kana ina sani ba sai da kake zuwa ba ka ji ta yan gau wani wa tsoron gidan ke ji ba fita za ka ce gidan uwanta ya gau Baba, mun gode Allah ya saka da alheri duk ɗawainiya da abubuwan da aka yi. Yanzu tun da an kammala biki an kammala komai sai nake ganin lokaci yayi da ya kamata a ci ka koma gida. Wannan jakar wasu kayayyaki ne na ɗiba ma a ciki da kuma kuɗi 100,000 sai ka amfani shi ka ɗan siyo tsaraba za ka mutanen ƙauye. Na ce dangi. Ai ba mai da min kyauta ba. Ai ba raina ne ba. A yadda ka ɗaura wurin nan in Allah da yana gidan nan. Saboda haka ni zan wa da zaman ɗaki wani ɗan aikace haka ya zama Allah da ɗan taimaka ya muku. Tabbi kyau. Wai wannan wani irin uba ne haka? Yanda aka yi wannan yarinyar tsinto ta yi ko kuma ajiya aka ba shi ko baba? Yaro, ka san kwaido? Na san kwaido gan gashe ta ne. Na ce gan gashe ta ne. Ni za ka diwa albarka? Yaro, ka gani? Ni da kauye fa da ka gani na sai dai wasiƙa. Amma gana da ma daram anan gida. Baba. Nura. Magana ka ci gaba da zama a gidan nan bai taso ba. Samu kuɗi zan yi. Ba magana sa ido. Amma abin da nake nufi kaga kai uba ne. Ba za a zo ana zamantakewa aure kana tsakani ba. Yaro ku zama ku anan ne a neman mun daki. Magana fa gaskiya ka zauna a gidan nan ba bai yi tsari ba gaskiya bai dace ba. Ni ban ta ganin ma inda aka yi haka ba. To an fara akan ka. Za a fara akan ka. Wai yar ake aure ne a gidan nan ko kai ake auren? Ka ji ba. Ni ko a jinsin aljanu ban taba ganin irin wannan ba. Suna ba ne. Ba za ka. Kai ba cin taliya doguwar taliya a gidan nan. Kai gidan ka taliya ake mai gangan zuwa Baba. Na'am. Kai hakuri Allah ka haɗa kayan kawai baba. Na ce a jada ta ƙarfi a fitar da ni. In ga uban da ya fitar da ni daga gidan nan. In bar ƙauye in dawo nan. Yaro ba inda zai. Wannan rashin mutunci ba za a yi shi da ni ba. Duk duniya ban mallaki kowa ba sai uwa ta kawo yarinya a ɗauka a wancan a miƙa maka ita. Uwa ne yanzu. Na ji ka fara kiran sunan manya ba rashin kunya zan ma ba. Amma gyatu maka da aka auro ta tare da babanta suka zo gida? Suka zo? Wannan abin da gyatu mata. Shi da za ka tambaya. Shi da ka ɗaura auren tasa da gara. Kai, ku tafi ku ba mutane. Gare kayanka. Ku ɗauki kanshi dai ku zai. Ka san Allah ba zan fita ba. Ka san Allah. Na ga uban da bai fitar da ni daga gidan. Billahi lillahi. Yare? Ina za ka je baka tashe ni ba. Da shi ke saboda ni. Aiki ne ke shi a wani zangarsa. Me yi kuma tashi?
Na san kana da tambarci nake. Ta wani kin wani daga kwana ka tashe ni. To da take me? Me zaki mun na tashe ki? Kaga ba har gado na bar maka na sauko kasa. Dan Allah ka hauka kwanta kai. Idan in kin ga dama ki ban mun buraka ba gado ba. Wani irin aure ne wannan an kwace in dinga lallaba ka iriri ta kaman jariri dan Allah haka kwanta. Ai ba abin da zaki ki burge ni. Falo zan je ina da aiki yi. Haka aka gaya mun wallahi ka dawo. An fice na lallaba ka na dinga shagwaba ka na mai da kai kaman jariri. Ke ki kiyaye ni kake sai ki zo kusa da ni kin ji ko? A gaya miki. Ba za ki lallaba ni din? An gaya miki na kama da wata tsaya saurare ki. Wanda ma ki koma sama ki cigaba da baccin ki bani. Gaskiya ne ba zan je ba. Na daina wannan maganan fa tunda an mana aure ai ni da kai mutu karawa ne takalmin kaza. Ko? Mana zo mu je makaranta. Ka bar da nan ko tattaka ki yanzu. Ne miki kamar da abokin wasan ki? Wallahi ki shiga hankali ko tattaka ki na gaya miki. Ka samu babanmu ya ce ya dinga riri taka sai ka dinga masifa. Idan kika tsaki kika masu kusa da ni wallahi sai na ɗaukin daga na fasa miki kai. Bindiga? Ana da bindiga? Kana da bindiga? Hai. Ina da ganin ta ma wallahi ko an yi kokarin a waya da ita ma ba wayewa zaki ba. Mata waye yaushe mutum zai kalli wannan ya ce yana so. Ana cuta ta gaskiya. Ana min katsalandan a rayuwa. Da zarar an ce kai abin ka ce ba za ka yi ba ce da tsini. Mun tsoron tsini wannan da ke ci. Ya nake jin wani yana? Gudawa ne. Gudawa cikin a ina? Can. Kai? Can rami. Gudan Allah ke ki san inda ake gudawa ba ne? Ban sani ba mana. Mai aiki ba gaya miki ba? Wata gara mun ba ranar ma cewa ce wai ina jin baya wai na zaga baya. In na zaga baya sai na dinga yi a wajen. Yanzu zan nuna miki za ki zama kuma zan nuna miki za ki yi ruwa ki wanki. Ina ruwan yake? A ruwa a nan gidan. Kin ga ki za ki saurara abin da ke gaya miki. Mu je nuna miki. Bari in kawo salga ka yi dai kawai ka yi tsarki ka tashi. Amma da mata wankewa. Tara ta yi yawa ce, za a yi kawai a can ban su kai. Wannan aure da aka yi Allah ya sanya alheri. Ka ci kaniyar ka sha kanshi. Ka ci kaniyar ka. Kanshi ne sha. Wannan abu da aka mun gida kina fito min na sha kanshi. Tun ɗazu muke zaman jira ka fito, to za mu samu na goro, mu ma ɗan kirari Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ta gari. Kai Allah ya baka irin ta ku zauna lafiya amma ba ni ba. Kuma tallafi da nake ba ku wani ƙarshen wata wallahi na fasa ba zan ba ko ba ne wani. Dan Allah na ke roƙo ka taimaka karka cire mana tallafin nan ka taimaka mana. Saboda ina da ƴan uwa sosai a ƙauye sun yawa akan wannan abu ran kai roƙe ka taimaka. Sun yi da ra'ayi. Kaga fasalin ta tana da ɗan. Haka ne ya dinga kai fasali burin ka tunda fasalin naku iri daya. Ga baba can zuwa. Na bana da wani baba yana zuwa. Daga mai kafa zan yaro. Barka da zuwa sarkin Alhaji. Barka da zuwa sarkin Alhaji. Allah ya taimake ka. Gora fita zaka. Ina ruwanka da inda zai. Za ka fita da sassafe ina sarkin ka baka zo ka gaishe ni. Tabbija. Ka ɗebo kanka da na ba ga mu kenan. In zo in gaida kai dan kun ɗauko min wannan abar kun aje mu a gida kana tunanin zaman aure zan yi da ita. Ga ta nan da kana so mu gida ku zauna tare. Ni yanzu da ka gani ma fatar zan mutan je mu huta. Nura. Sai baka neman albarka. Ni a matsayina na iro aminin ubanka ka ji ɗaya. Na ɗauki yasu kutum na baka biyu ka yi kwana ɗaya gari ya waye amma ba za ka iya jin mai na kwana ba ga duniya
Me ba ni? In dai wannan abin da ka kawo gidan nan ba ni ya kamata ka ba. Ga wa'anda ya kamata ka ba. Me uwa ne ta rasa? Sai su zai karba. Me uwa ne ta rasa? Ni na ga abubuwan da ta rasa da yawa. Kai ka gani da me kamar wani wanda albarkacin haƙora da tarika. An kai zai magana subsidin din fa. Ya Ga subsidy nan ya ba ku subsidy. Sarkin alawi ba haku. na tausayin ka sosai ai ka sa akwai abin tausayi sa dariya wallahi na ji da kuma wannan tafiyar da ta kama zuciya na sosai ya kuri na kai a kan kamar ci wannan zaɓi iyaye ne ai kuwa kamanta ba ka da gaya mana lokacin da ka ga iya amma lokacin da ta zo ka sa ta makaranta ka waye kai din ka zo kana gaya mana cewa da ka rabu da ilimin ka ba ka sa ta fi tunanin kai da iyalanci ta da kaza ba ita ma haka za ka ke ta ka sa ta a makaranta kamar da sa zo sai ta waye ka tuna ba ita ce mana a kota kawar karkwai karatu da ita a London yanzu ba za ta gaya mai indo kuma wajen wayewa ba da indo kanta yana ja sosai a makaranta to haka ma wannan ka sa ta a makaranta ita ma za ta yi ga shi abin amma har yanzu bai saka ya samu mutum a ce wai kana cin wani mai kuɗi da ka kai amma ba ka da abinci ma da kai sai don da tuwo kuma da biyan duka ba da tsarin a haka bane ka san kowanne da irin nashi tsarin rayuwa wani za ka gan shi a birnin sai ire-iren irin wayannan abincin su ne abin da ya kira ainihin ba wani abu bane in kai da ya ci wannan hanya ya shi yanzu mai shawara yawwa ni shawara ta yanzu akan ka ɗauke ta ka sa ta a makaranta kamar yadda ka sa ido a makaranta ta waye kai da baki kake ga mana cewa yanzu ta tana ja sosai har kana farka din ta wata kawar da zai karatu a London ba ta ta wayewa ba kamata yanzu ka ɗauke ta ka sa ta a makaranta insha Allah ba za ta waye kuma sai kan ta ja kuma sai ta baka mafi ba da fahimta ka jarraba wani me nake gani anan waye wannan Baba na ne fa. gani kamar baba ne Ni ce waye ba zai dan kwanta ya huta. kuma ke ba za ki iya ce mai je aiki ba ko to ni bari ta shi baba ya zaka zo falo na da kai sai single ka baji ina fa sarkin ka ko ka manta ni dan nan ban da abin ka duka ina zan je samun bararrajin ba gidan sarkin nan ba ana ya kamata in warware ni abin da na ga dama za ka iya bararrajewa amma a cikin ɗakin ka ba a nan ba ya kuma hucin tura sanyi dari da ya fi dari kuma yanzu baka tunanin abun kunya kenan kai Abun kunya kuma kamar wanda ya sata? saboda kai ta haife ni yangau Baba. gaya mai Kaga baba na ne fa. baban naki fa ko nawa baban ya zo ya kwanta a nan gurin balle wani babanki baba gaskiya ba zai yiwu ba ka tashi ka tafi ɗakin ka kawai kwanta bai san darajar da wani shi yasa mu da muka san darajar ya gani ga yata ake sanin darajar ɗaya shine ka zo ka baje abun kunya a falon su ko tashi zaka ka tafi ɗakin ka Baba. Tashi. sai dai ci cibe ne fitar da Ka tashi ka koma kaga kar ya ce ya fasa. kowa Na? an daura Ya ba. me kike yau da wannan Kwalli ya zan ma. Nake sai. to ai wannan abu ne da ake sawa a cikin abinci kayan ƙanshi ai ba da kwalliya bane wannan yaro
Sweetheart, I'm so sorry. I tried my best, but you know my father. He didn't agree. Please, it's not what you think. Da wata ‘yan iska kake waya? Na gane da mace kake waya shine ka canza harce don kana jin me kuke faɗa ko? To ai ina jin muryanta daga nan. Ita kuma munafuka har da yin kukan munafurci. Shut up, Allah. Ka fa gama wayan? Da ke nake? Au da ni kake? Ga malam ba wannan bagga ya mun da wuce. Iska ce kake waya. Ke, da matata nake magana kin ji kake karshe matata da iska. Ayya, ka ce yaya ce Allah sarki yaya. Ashe ita ma ta iya turanci. Ina ji, ke ma kina gama wannan karatun a can zan tura. Dan Allah? Wa ya ga uwa ni a can? Ina so su iya wanka in su faɗa jambaki da gazar da fauda. Ƙwarai. Kuma za ki ga gudu ba? Me kake nufi? Kin bi ni sani. Kaje ka zage ni wallahi, kar ka zage ni. Kai haba ina, ba fa zai yiwu ba, malam. Ka tuna irin abubuwan shirmen da Indo ta yi mana a makarantar nan. Kana yanzu ka sake kawo mana wata rodin ka ce mu koyar da ita. Ba za mu iya ba gaskiya. Kai haƙuri. Ina tabbatar maka cewa wannan ba kamar ita. Ba za ta yi wata haƙuri. Kai, ina. Ai ni ko ganin ta ma ba na so in yi. Ba zai yiwu ba, kawai malam ka nemi wata makaranta ka kai ta. Yanzu haka ita ma tana da gaigai a jakarta. Ta zo ta watsa mutane yanda Indo ta yi mana a baya. Gaskiya ni ba zan iya ansar ta a makarantar nan ba. Kawai kai haƙuri ka nemi makaranta ka kai ta. Simple. Sai da zuwa. Wai kai, da haka shi koyi da ɗaliban? Kana iri na? Mana, haka, na koya mutane su yi diploma, su yi degree, wasu da ta kasan waje. Kaga ka kai maka tishawa, don Allah ka kai maka tishawa. Yanzu ita dai wannan daban ce wannan ɗalibar. Saboda kwakwalwa ta da basira ta. Idan ki ka na da kenan. Kaga, da ikiya ce. Da kida. Da ikiya. I mean she is dumb. She's dumb. This one? Yes. Don. Aman. Don. Don. Sai ka nemi yadda zaka dinga sa karatun su shiga. Ne, wannan ne ba da mu. Na ni koya mutu ya zo ina daidai da shi. Sai in ba ka doka karatu zai tura karatu shiga. To na ji. Yanzu ya kamata ce ta je aji ko? Ko kuwa? Go enter your class. Kaga wannan. Ya ma dutse ka je ka samu kai wa zai fi gane me kake nufi ba ni ba. Kin ga ki je aji. Ni kadai. Ina zuwa. Kawo mutane wajen. Kai ne jariri? Na ji ta ce jariri. A gani, ina jin wata Kudin kashewa a makaranta. Ki je aji zan zo baki. Ta yi karo da bango ne a baki. Kaga duk wannan binciken ba ruwan kai shi. Ka je ka karanta da ita. Yanzu da abin da ake bukata zan je ofis. Ka gane? Zan je ofis. Shikenan. Amma wannan. Na gode. Thank you. Tunda malam baya nan a matsayina na monita hakin ce excuse. Hi. Assalamu alaikum. Ka ce mun ce excuse. Monitor. Kai ma bai kayya. Na cewa
Excuse. Sorry sir. Ce ni ba dami bane wallahi sai. Proceed. Kai. Kai ba dami bane ya isa ba ka iya faɗa ba kai. A jiya zan. A ina. Can baya. A nan. Kai, yaya. Na zuwa. Ka gani gidan karuwa ka ce in zauna? Wani ne gidan karuwa? Ka gidan an hada wani lamata? Ba ka ake karatu ba? Shiga da ka zauna wada mu da kai. A garinmu ba aka ake yi ba. Shige ciki zala ka bari na. Ruwan fa. Me kina yi da ruwa? Zan yi fitsari ne da fitsari zan yi ina ake yi. An kawo mana annoba. Ni za ka tambayi baya fitsari? Ba ka ga rubuta waje ba? Akwai toilet. Ai ba gidan ku ba na bane dole in tambayi bayan gida. Oi! This one now. Wala. Malam ba ai ba gun zama da an cika ko'ina da ko'ina. Je tambaya. Zona. This one, no problem. This one is Monica. Hankali da kai wallahi. Na rantsa da Allah ka rantsa da garona. Kun ba ku da wannan ruwa ka dauke shi ya ka Ka zauna. Kara. Ko na kenan ko? Zauna. To kuma kara kenan ko? Sorry sir. This one. And you na deceptive. Ina jacking? Yes. Ide do jacking? Ide jacking you. Ide do jacking? Yes. You da shi. Na deceptive. an gane makarantar ma'aikata. Wai wa mahaukaci? Ka biya hankali fa, ya taba ba na ba nasara. Sorry sir. I don't like that. Bai son magana. Gana tukuma ba. Mala ya ce baya son magana. Waya please. Kamar yadda aka saba, yau samu yi magana a kan kimiyya. Kimiyya kan namun daji da itatuwa da ciyawa. Ciyawa da itatuwa suna haihuwa, suna yi aure. Akwai mace, akwai namiji. Sannan suna yi soyayya. Malam ko da kake nufi. Good. Shire, you know say Hausa ina bani wuya har yanzu. Wannan sure itatuwa suna haihuwa. Gaskiya malam ba ka tsoron Allah. Wallahi ba ka tsoron Allah. Ni ba ka ni makarantar na akai a koya mun ƙarya ba. In ma ƙarya za ka koya mun da kai ba ka tsoron Allah. Ai ka fara koya mun da ƙanana da biya tukunna ya ka mun babba. In ma da rainin hankali ka ce wani shi tana numfashi. Atishawa take yi wa numfashi ba. Kai wani jikwe. Akuya ce kai. Hey, monitor. You try. Amma ba haka bane. Keep quiet. Keep quiet. Kullum kana kokari kana so kai turanci. Amma kana mistake. So kamar yadda ina yi bayani. Su itatuwa suna haihuwa, suna numfashi,
suna ci abinci kuma suna kashi. Akwai kawun kawa a cikin shi. Wallahi ni tafiya zan yi, wallahi zauna a tashar ramun karya ba. Wannan yaƙi da jahilci ko yaƙi da gaskiya. Wallahi in na zauna ka shara ramun karya Allah tsira albarka. Zauna mu. Ai ba uban ku bane ya biya muku kuma. Kai! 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 Ka saya? Ana ba tuta ba. Ka saya ba? Kai ka zauna. Bayan kana kwaikwayon malamin mu. Me zai faɗa? Kai! What? Ka saya mana? Yaya haka? Na da kaji. Kana so diga zuwanka za ka tafi. Wannan da yana zuwa yana sa hannun shi a cikin aljihu yana yi wani abu idan ka tafi ba zai kara dawowa ba kuma gani. Aladu ya je talaucin ya kashe ka. Allah ya je talaucin ya kashe ka. Ni ba zan tsaya ina sauraron ƙarya ba fa. Waye yana karya? Kai birin gama. Wannan ba karya ba ne. Bishiya. Ina ciya bunci. Ina mulfashi. Ina shakin iska. Ina komi. Ba karya ba ne. Allah sa wa mai ƙarya auren dole. In ba ƙarya kake ba an za wata bishiya can ga ma wasu a nan wajen ya ka zo mu je ka nuna min bakinta da hancinta da inda take cin abinci da inda take shakar numfashi sai an san ba ƙarya kake yi ba. Ba ƙarya ba ne ba? Gaskari mana ba. Mu je ka nuna mu. Yana cikin science wannan ba wahala ba ne. Malam mu je ka nuna mu. Yana cikin science. Muje. Kinga wannan you run wallahi ba zan gaya ba ba za ka gaya mun ƙarya ba ku zauna ku sada ka ƙarya ƙarin sawa ta waɗo kowa ya mutu mugu ko ƙaryata ka ji ƙarya wai bishiya suna da lumbaci ku zauna ku zama ka ƙarya kayan alaƙa ta faɗo wannan baki ciki ne mutum ya bani 2,000 naira gobe ya ba 2,000 wani gobe 2,000 wani kwana ya ba so biyar 10,000 kudin albashi na kenan hai muni bakin ciki saboda bakin ciki wawa malam nan Allah yunwa nake biya ina ke sai da shayi shayi haka shayi wannan wallahi tajini ne me you shayi kina nufin shayi shayi yunwa nake ji kana ji wani makaranta aka kai ni wai yaƙi ya shayi ana ta son kamun ƙarya wai wani siya yana numfashi wani yunwa na wuce yau a yau aji ya kore ka ya burge ni wallahi ya gode in kika je can za ki samu shayi na buzu kike so ko na na yan gayu na yan gayu to in kika je can bangaren za ki samu shayi wani ɗan gajere ne ciki haka amma ba shi ma yana da zaki ya bane ashe yana jin hausa wani yana da wani
shiga birni a dinga raina maka wayo. Haka kawai mutum yana jin Hausa ya koma yaren da ba nashi ba. Allah ya maka kamun kwatance. Sigan ya ma? To kaga bara a soya ma koko. Malam, zuba mun shayi ma. Ali da zuba miki. A'a, a nan da sha. ai ko ba a cikin maza ba bai kamata ma a san mace kamar ta take kan titi ko cikin maza take na zama a cikin yaron Sannu, cewa na ku biya mun ko na rekwatu ne na ce don Allah ku biya mun. Ban ce kowa ya biya mun bari da kaina zan biya kayana. Da kuɗi na a jikina ko mijina ne ku da za ku ce da kamata na sha ba. Wai dama bai Allah kina da aure? Mana, yau sati na jura tarewa ni amarya ce a gidan mijina. Idan Allah sai mana ba. Kana da gasar na da kai. Dan da shi. Allah dan shugaban nan sai ne. Daga ta malama kinga. Ita kare ina ki daki bar gurin. In ma sharri aka aiko ki mana a nan gurin wallahi ni na buga binki. Dan na gaba yayi gaba wallahi na baya sai dai labari. Ka ba. Eh? Kawai da kawai sai kawai ta kabi a sayu. A sayu. Kana wani sayu. Ni damu na kike da wani ne ba. Ba ni dai ba ni in gaba ci. Ya dai na yi gaba wallahi. Ba ni ne da ruwa ɗaya. Hajiya za ki biya fa. Ba ma ce wani ya biya mun ba ma da kuɗi na zan biya. Kai fa. Kaga. Ba ni abin kazan nan. A'a. Kame? Kai. Kai. Ya. Mara, ba ni ya. Ba ni shi. Danye ko da bibi? Eh? Danye. Ka je samu a man gada, don Allah. Abinci ne a yajiya, ci mana. gaskiya ni baka kyauta ba wallahi haka ake yi ya zan yi ita ne ta fita da kanta to ta fita da kanta kai ba ka tsare ta ba ba ka fi ina so kamata rike ta take danne a kasa ba zan yaba matar ta za ka kama ka rike ta ka danne a kasa ashe ko da na daddanne kai ma wallahi kaga ta kan bata ta tafiya ba ka fi kaga malam ka neman mata ta inda take kaji ni yanzu yi wannan ji ha kuma na so kana ta abuci din ya wannan yawo har kana iya jin yunwa ma da wannan matsalar da ke kanka billahi lazi idan baka neman mata ta ba sai dai ka sanya da kai da ni ma ka ta ba wannan ba dan yanka kai bane kai kuwa har kai kwanciyar hankalin da ka iya cin ma abinci shi ko ci hankali in san na so ci abinci ka nan duk ci abinci je ka ci abincin ka je ka ci abincin amma wallahi sai ka nemo matata da wani zan ci ka wani ci abinci tukuna wallahi in baka nemo matata ba wannan magana ta kace ta dawo daidai
Kai hakuri mata ta ce. Matarka? Eh. Wannan abun matarka. Ta yaya za a yi yala wannan abu kamar irin wannan ya zama matar mu? Kai hakuri. Ni ce daidai da shi. Yanzu ne damuwarka. Yawwa. Damuwa na ta zo ta yi kane ta tare ni. Mutane suna so su zo in ba ta kaya. Ta zo ta tsaya a gurin ta hana komai. Biredi ne biyu take ci wannan. Kudin ka nawa ne? Kudin ka nawa ne? Ya 10,000 ne kudi na. Ga 10,000. Dan Allah ka bari. Mu je duka ka kawo mana wannan bala'i. Mu je. Kai ka gama ƙaryace ne ka zo nan? Ke, waye maki, ya maki kariya. Kaga, mu je da Allah. Mu je da Allah bana san rashin hankali. 10,000. Yanzu ya sa ka ce wasi saboda bakin shayi. Mare wallahi ka canza mata don wannan ya tasha ce wallahi. Wannan ba ta ce. Barawo ne, barawo ne. Barawo ne. Sai kuma me ba ki ta. Kana nan kana ta zonta ka ƙarya ba ya ba ran kuɗi ba. Kuma yunwa duk ta ishe ni. Makarantar banza makarantar wofi. A ce wai a rasa makarantar da za a sa mutum sai makarantar koyon ƙarya. Ba ma dole na gudo ba. Tun wani ƙarya da suka zabgo wallahi yana ji kamar zan suma. Kuma kaga wajen nan wannan makarantar wallahi in a damuna ne aka iyo wata tsawa daram wallahi bai wajen ya rushe. Kai ba a damuna ba ma ko a rani ne aka iyo a radu wajen ya rugurguje. Ka ji wani gainin hankali wai tsirrai suna nan bashi. Wani me abin gari a ciki? Ai da gaske shi ake cewa photosynthesis. Ko bige sani ba? Suna ci, suna shan ruwa su. To, naji malam. Da su kuma mutanen da suke cikin wata su kuma fa. Wani ai ba koyon ilimi bane. Ilimi ne sananne. Duniyoyin ai guda tare. Wannan da muke rayuwa a ciki ta yi ma ita ce karama akan wasu. Kuma kowanne akwai abubuwan da ke rayuwa a cikin ta. Gaskiya kai ne babban su. Wataƙila ma dukkansu almajiranka ne, kai ne sarkinsu na makaryata. Ko? Kuma da wanda ya yi ƙarya da wanda ya lura da ƙarya da Allah ya kwashe musu albarka. Dan Allah ina roƙon ka dan Allah kai ka daina ƙarya kaji. Ta. Ka daina. Nan kuma Allah ya kawo ni. Kiyaye kanki. Sanda zuwa Hajjaju. Kalla ba karatu. A ce mutum har yanzu wai bai gama girki ba? Ka wani sai ma nake da buredi? Kada ya ce wancan biredin kin wuce da shi kin gama da shi kenan.
Baji. Tun yaushe na gama da shi. An ce maka ina wasa da buredi ne. Na 200 ne fa. Ka san alaƙa ta da buredi kuwa? Ito na idan buredi. Kan suke ci ne. Yanzu dai akwai wani anan. Barin ba shi ma sai ki dan jarraba shi ko? Shi ma zai iya wucewa? Dan ci gaba da cizawa dan zuwa da dan nan an jima kafin ya gama dahuwa sai a sanya za a iya jazu. Hajiya karki damu nan da minti 10 za su sauka. Wanda kake dafawa ne? A dama farin cikin ne sai kuma kuskus kin san abin Hajazu. Ni ban san su ba. Kai ka san su. Kai ka san abin da kake faɗa. Ni ba gane wannan yaren da ke yi ba. Idan ya sauka za a masa ado da liba da socks Hajjaju. To kai, ban waye koya maka wannan girkin? Hajiya, ba ki san ni ba ne ba fa. Shekara ta 2 ne digiri a kan tuwo. Har ƙasar Saudiya aka kai ni ne atisayi a kan abinci. Kawai abu ɗaya ne ya jawo min baƙina ne kawai. Sura kaɗan a ɗauke ni mai yi wa sarkin maka girki. Ai da ya je ɗanɗana atisayin nan ya ce lalle sai an je an kawo masa waye masa wannan girki. Ana kawo ni aiko bayan Allah nan sai ya tsorata. Iya gani na zata kurar da aka kare kazu ne. Ya fita a guje aka rike shi ya ce waye ya min wannan atisayin na abinci. Ai aka nuno ni gaba ɗaya kwarayar da wannan abincin da ya ce ya amansa. Amma ko baki sani ba Hajiya, abin mamaki aka haɗa mun goma ta arziki aka bani dukiya sosai aka sa ni a jirgi aka dawo da ni gida Hajjaju. Shafai kawa kenan gwanda ta kuma ka ƙare a nan. Ni shege ne akan abinci sai na ma miki miyar wake ina gaya miki ki yaba da biredi. Hajiya ai bari ki ji sirrin ni matsala ta guda ɗaya ce ba na son yin wanka amma in duk kika saurara za ki ji ina wari sai dai warinki ba zai bari a ji na jikina ba Hajjaju. Allah kana da gaskiya. Wanka baki ai alfarar ruwa ne. Kai ni ma wannan da ka gani a ƙauyenmu so ɗaya tak nake wanka a sati. Wanda ma da na garin nan da yake na ga suna da ruwan ɗumi shi ne nake yi so 3. Kin ganni ni ma ba na son yin wanka kaman akuya nake ba na ƙaunar in ji ruwa ko kaɗan ya taɓa jikina Hajjaju. Gana da gaskiya. Allah. Wallahi kakka dinga yin dai wanka ne. Ba damuwa uwa ne ba komai. Kaga don Allah kai ka gama girki na wallahi ba tun yunwa ba ce da ni. Kacci damu ba komai uwa ne. Da maka albarka. Amin amin. Da maka albarka. Dai wannan ba ruwanta wallahi. Ayyo Allah. Shikenan na riga na gano matsalarta. Daga yau ba zan dinga bari biredi yana yankewa a gidan nan ba. Uwa ne sko. Wani. Amma da dare na ka zo kana da kofar ɗakin sarkinka. Me kake suka gani a cikin ɗakin? Gidan. Mace gidan. Ban gane gidan ba. Ba ka raba tsakanin ya da uba ne? Ka san da da ta kawo cikin dare na zo nake buga muku kofa? To, uwa na ce, kyan uwa ne, uwa ne ya kike. Kawai ba ka san abin da ya kawo? Larura ta taso ne cikin dare yanzu ku kwankwasa muku kofar ɗaki. An baba,
wani da duba ce da ka nan ne mafarki ba da shi ne na zo gaya mu